ka sa a ɗauko, na sharika lahu shi na sa a farko. Rabbi roƙo na daddado kaninko, shi kake yi tun kan ka kaki farko. Ma'ana salatu kanka na yi roƙo, kai wa zaɓaɓɓen nan aba karima. Nana, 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 Ali sanya har sahabu jimla, har da mamata sai da batula, har sharifai sirrin gidan risala, auliya ullah hadiman ka Allah, shehu tijani dan gidan batula, sahibul faida gausuna rasula, shehu gibrima arifi na Allah, shek abul fatahi ni fa kai na kama. Shehu, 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 mu zube kas mu yi gaisuwa gare ta, ta kamar Allah ta kamar halitta. Assalamu alaiki na nabinta, sallama ta gadiyar da ba kamar ta, sallama ta a gare ki rahamata, sallama ta a gare ki ta kamata, sallama ta a gare ki walwalata, sallama ta ga uwar da ba kamar ta. Na nake ce sirrin zama da tsaiwa, na na donke Allah ya kaki kowa, na nake ce gatan sarki da bawa, aka zaman dai bai dukanki umma, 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 umma. Ta jadidi na taho na yi wa bayi, don su gane sirrin gidan mahi, wato tsokar Mustapha fasihi, jasadi kuma ruhin jikin nabi, jikar Aminatu da Abdullahi, mai sharifai ce ta kamar wali, yar gaban goshi gun Rasulallahi, makura zance sai da karima. Nana, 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 ga kaɗan daga cikin isar ta umma, nana don girma ita ce azima, kun yawan bauta sajida umma, ni'imar bayi ita ce na'ima, rahama ce don ita ce rahima, kun isa ko ai ita ce karima, daɗin suna ita ce Fatima, ummu shurafa ita ce mama, babu tamkar ta duniya kiyama. Umma, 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 son tana kama babu ja da baya, gaskiya ta zo za mu kau da ƙarya, masu inkari duku karaniya, wai ina tafiyayyunta ne hayya, takobin ƙaunar sai da zakiya, mu fa mun lashe babu ja da baya, ko baya za a yi mun rike makiya, duku kyale ni na rike karima. Nana, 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 kin fi min abba har mahaifiyata, kin fi min kanne har da yan uwana, kin fi min komai ya abal yabona, nana dube mu don isar amina, yaye hijabai don isar nabina, so da kaunar ki su zama ajalina, da iyaye har ma da yan uwana, nana amsa min don isar ki umma, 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 umma. Shehu Sadiku har Bashir gonina, Shehu Nasiru sufi faharina, Fadimiya mu bi na kinana, Karase ta mu don mijin kinana, naki nurun fadin wane umma, naki nurun fadin wane umma, naki nurun fadin wane umma. Mama, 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 assalamu alaiki alawiya, assalamu alaiki shamsiya, assalamu alaiki madaniya, assalamu alaiki kamariya, assalamu alaiki makiya, assalamu alaiki madaniya, assalamu alaiki zamzamiya, assalamu alaiki faridiya, assalamu alaiki ma'asuma, assalamu alaiki karima, assalamu alaiki na'ima.
umma